A wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku wasu ɗan sirrika a YouTube wanda za ku iya amfani da su wajen gudanar da wasu abubuwa cikin sauki a YouTube. Saboda haka ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar wannan abu dalla-dalla. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To yadda zaka gabatar da wannan abu shine da fara zaka zo ka shiga cikin manhajar YouTube ɗinka kamar haka. Misali kamar yadda kake gani a nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta subscription, kawai sai kai clicking akan sa. Inda kana yin clicking, abu na farko da zaka fara gani shine channel ga sunan. Ma'ana channel ne wannan da kai wa subscribe. Wanda misali idan akwai wata a cikin nan kana so ka gano adadin subscribers ko kuma ce channel din da kai wa subscribe, kawai zaka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta all. Kawai kana dannawa zaka ga duk wasu channel da kai wa subscribe ga sunan gaba ɗayan su. Idan a cikin sa akwai wata channel wacce bidiyoyinta suke takura maka ko suke maka wani abu ko kuma ba sa burge ka, kake so ka fita, to kaga a ciki zaka zo ka zabi duk wacce kaga ba ta yi maka ba ko kuma kake so kai unsubscribing ɗinta sai ka fice. Idan kuma misali ga wannan gurin da aka rubuta manage, baka so misali tunda ka riga da kai masa subscribe baka so sai kai unsubscribe, to idan ka shiga wannan manage din kamar yadda kake gani gashi nan zaka ga wannan alamar kararrawar, to sai ka shiga wannan misali sai ka danna wannan non din, to kaga kenan ka fita daga channel ɗinsa ta yadda ba za a sake sanar da kai ba da zarar ya dora abu. Kaga ba sai kai unsubscribing din channel ɗinsa ba. Idan ka masa haka shikenan duk wasu abubuwa, misali idan akwai wata channel wacce ake dora wasu abubuwa wanda ba sa burge ka ko kuma abubuwan ma ba su dace ba, kai baka son ganin su, baka so ake nuna maka su, to kaga in ka zo ka danna wannan alamar ta abin nan alamar kararra wannan ka shiga wannan non din, to kaga shikenan ka fita daga sahun mutanen da za a dinga sanar da su ayyukan wannan channel din. Sai wannan gurin gashi nan an rubuta new activity, idan kai clicking gashi nan misali kamar yadda kake gani ga most relevant, ma'ana channel din da aka fi kalla daga cikin channel din da kai subscribe, waɗanne channel ne waɗanda aka fi kallon bidiyoyin su ko kuma suka fi girma a duniyar channel, haka a duniyar YouTube waɗanne channel ne waɗanda suke manya wanda gasu nan kamar yadda kake gani channel din sune gashi nan Mr Beast ita ce channel ta farko wacce a cikin channel din da nayi wa subscribers da nayi wa subscribe ita ce channel ta farko wacce aka fi kalla, ma'ana channel din da suka fi performance na samun views da samun subscribe gasu nan sune duka waɗannan sune. Sannan kuma idan ka zo ka shiga wannan gashi nan new activity din, ma'ana channel ne waɗanda baka dade da yin subscribe din su irin sosai din nan ba, waɗanda sune dai sababbin channel da kai wa subscribe din ma a wannan satin ko a wannan watan, to kaga kenan wannan zai taimaka maka sosai. Idan kuma kana so a saka maka channel din ne in series, ma'ana daga channel din da ta fara da A da B da C da Y ga sunan dai duka zaka gani gashi nan wannan ta farko ita ce ta fara da A, ta biyun ta ma ga AA nan, idan ka iyo kasa kuma zaka ga BB, daga nan kuma zaka ga irin masu CC da dai sauransu, daga haka har zuwa karshe dai. To bayan ka gama wannan misali zaka fito, idan ka gama da bangaren channel ka gama duk binciken da zaka yi akan channel, to ga wannan gurin da aka yi wannan alamomin nan gurin gashi nan an rubuta today, idan kai clicking akan sa zaka ga duka wasu bidiyoyi ne da aka dora su yau, ma'ana bidiyoyin channel din da kai wa subscribe, to waɗanda aka dora yau waɗanda baka san da su ba ko kuma baka san an dora su ba, kaga idan ka shigo nan kawai zaka gani, zaka bincika da bidiyon da kaga yayi maka ko kuma duk bidiyon channel din da kaga yayi maka sai ka zo ka kalla, wanda shine abu na biyu da zamu nuna muku. Sai abu na uku wanda shine wannan continue watching din, wanda ta yiwu ka fara kallon wani bidiyo sai ya zama na cewa ka fita ko kuma cajin ka ya kare ko datar ka ta kare ko kuma wayar da ta dauke baka samu ka kalli wannan bidiyon har karshe ba, to instead of in ka dawo sai ka je kana ta searching din channel din ko na abu makamancin haka, to idan ka shigo kawai kana shiga wannan continue watching din, kawai zaka ga duk wasu bidiyoyi da ka fara kalla gashi nan zaka ga wannan alamar ja din, to bidiyoyi ne waɗanda ka riga da ka fara kallon sa amma baka gama ba, to duk bidiyon da ka fara kalla ko da yaushe ne ka fara kallon sa ko da ya dade, idan ka dawo to zaka gan shi a cikin list din waɗannan bidiyoyin gaba daya gasu nan, kuma idan ka iyo kasa su zaka yi ta gani har zuwa can karshe, to kaga zaka iya amfani da wannan damar wajen nemo bidiyon da ka fara kalla kuma baka kammala shi ba, wayar taka ta dan samu matsala ko ta dauke ko caji ya kare ko na abu makamancin haka. Sai wannan on watch din wanda shi ma daidai yake da wannan, amma dai shi zai nuna maka bidiyoyi ne waɗanda baka kalla ba amma kuma ba wai yau aka dora su ba, wasu zaka samu sun dade wasu kuma basu dade, wasu zaka ga yau an dora su wasu kuma sun yi kwanaki da yawa, wasu kwana uku wasu kwana shida wasu sati, to dai ya danganta, kana shigowa duka zaka gani, to kaga wannan zai taimaka maka sosai a YouTube, zai sauƙaƙa maka wajen gudanar da wasu abubuwan. Wannan shine abin da zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo, saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.